A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Zainabu. Idan yau ka fara sauraron shirinmu, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa a duk lokacin da muka ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Daren baƙin ciki kashi na 10. Tana ganin kamar idan Dijatu ta ci gaba da rayuwa da su, komai zai gagare ta samu. Zuwa can 'yan matan suka fito daga cikin ɗakin. Malam Hamza ne ya fara ƙoƙarin yi musu godiya. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. 'Yan matan suka amsa a tare da amin. Suna ƙoƙarin fita, sai Malam Ayuba ya bi su da gaggawa yana magana. Ku ɗan saurara mana don Allah Zabba'u. 'Yan matan suka tsaya gami da waigawa suka kalle shi. Ya ƙarasa gurinsu cikin tsananin tashin hankali yana ci gaba da magana. Don Allah kar ku sanar da kowa wannan abin da ya faru, kun ji ko? Ku rufa mana asiri. Kun ga Dijatu ƙawar ku ce ko? Amma baba ai mutane sun riga sun gan mu tafi tare da ita a hanya. Ko mu ba mu faɗa ba, wasu za su yi zaton wani abu ne. Lantana ta bashi amsa. Idan an tambaye ku, ku gaya musu cewar kura ce ta biyo ta, kun ji ta faɗa da bakinta ma aiko? Suka amsa a tare da faɗin ya girgiza kai cike da gamsuwa yana faɗin yauwa mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Suka amsa da amin gami da fita. Dan uwansa ya tunkaro shi da gaggawa yana magana. Kana ji na ko Ayuba? Kar ka bari kowa ya ji maganar nan. Shi kansa Malam Garba zan je na roƙe shi akan abin da ya faru, ka ji ko? Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru insha Allahu. Cikin damuwa Malam Ayuba ya dinga amsawa da to. Duk abin da ke faruwa, Dijatu tana cikin ɗaki tana jin su, tana hawaye cike da tsananin baƙin ciki. Malam Hamza yana fita, Lami ta ƙara bin Malam Ayuba da sauri tana magana. Malam yanzu, yaya za a yi kenan? Ni ina ganin ya ƙara ɗaga mata hannu da sauri, don Allah Lami ba na son surutun banza. Babu abin da ya faru da ita. Wuce ki shige ɗakin ki kin ji ko? Wani abu mai ciwo ya tokare wuyan Lami. Bata taɓa zaton Malam Ayuba zai iya mata wannan tsawar akan ɗiyarsa ba. Sai ta ƙara jin tsanar Dijatu ta shiga ranta. Ta dinga ambaton Allah ya ƙara. Lokacin da take ƙoƙarin shiga ɗakinta a ranta. Malam Ayuba ya kalli sauran da ke tsakar gida, ya fara ba su umarni. Kai Lukman da Hashim, ku ɗauki bokiti ku tafi ku ɗebo mana ruwa a rafi. Kar na sake na ji wannan maganar a bakin wani. Ku kuma Lubabatu da Zali, maza ku tashi ku fara gyaran tsakar gida kun ji ko? Yaran suka amsa game da ƙoƙarin fara yin abin da ya umarce su da shi. Sannan ya kalli Inna Abula, wacce ta ci gaba da hura wutar da take yi. Ba ta ko kallon inda yake, ya mata magana. Abula, zo nan ki ji. Kafin ta amsa ya nufi ɗakinta inda Dijatu take da sauri, sai a lokacin ta ɗaga idonta wanda ya ja saboda tsananin tashin hankali. Bayan ta tashi wata juwa ta kwashe ta luru, amma sai ta dafe garun da ke gefenta. Ta tsaya kyam sannan ta wuce ta tafi. Lami tana daga cikin ɗakinta tana leƙenta ta windo, tana murmushin mugunta da jin daɗi gami da faɗin Allah ya ƙara cikin ranta. Dijatu tana kwance idanta yana zubar da hawaye, mahaifinta yana cikin ɗakin amma ya ƙi kallon inda take. Shi kaɗai ya san abin da yake ji cikin ransa, sai kaiwa da komowa yake yi. Inna Abula ta shigo ɗakin da gaggawa, ya kalle ta cikin sauri. Yauwa me kika ɗora ne Abula? Cikin rawar murya ta bashi amsa. Na ɗora ɗumame ne. Ya katse ta da sauri. To ki yi gaggawa ki sauke shi, ki haɗa wa Dijatu ruwa mai ɗumi, ki je ki gyara mata jikinta. Duk wata kunya da take tsakaninki da ita, dole ki ajiye ta yau Abula, domin hakan ne kaɗai rufin asirinmu. Ke ce kaɗai a wannan duniyar da ba za ki iya gaya wa kowa abin da ya faru ga Dijatu ba, amma bayan ke kowa zai iya faɗa wa wani. Abula ta gyaɗa kai. Alamar amsawa, ya ƙara matsawa gabanta cikin rawar murya yana ci gaba da magana. Cikin hanzari zaki yi komai domin zan tsaya a ƙofar gida. Duk wanda ya zo duba ta zan sanar da shi an kai ta gidan yar mai ganye a duba ta. Zan sanar da kowa kura ce ta biyo ta, ta cije ta. Allah ya yi da sauran kwananta kin ji ko? Ta ƙara ɗaga kai gami da faɗin to cikin sanyin murya. Ya juya ya fita daga cikin ɗakin. Sai a wannan lokacin ta ɗaga kai ta kalli Dijatu. Hawaye na zubowa daga cikin idanunta. Cikin rawar murya ta yi mata magana. Sannu. Tana gama faɗin haka ta juya da gaggawa ta bar ɗakin. Wannan kalma ta bai wa Dijatu mamaki da daɗi. Tunda ta tashi ta yi wayo, mahaifiyarta bata taɓa gaya mata wannan kalmar ba, ko da ba ta da lafiya ne kuwa. Iyakacinta da ita umarni ne kawai, shi ma cikin zafin rai. Amma yau ita ce ke mata sannu, ba don ta san abin da ya faru da ita mummuna abu bane, da ta ce ta yi farin ciki sanadin da mahaifiyarta ta gaya mata kalma mai daɗi. Amma duk da haka ya sauke mata damuwa kaso 50 daga cikin 100. Ta rintsa ido
hawaye mai zafi yana zubo mata. Babu abin da take tunawa sai abubuwan da suka faru a daren jiya. Tana so ta gano fuskar wanda ya mata abin nan, amma ta kasa. Sai dai ta tabbatar a ranta buji ne, domin yanayin tsawon da komai nasa shine, hatta karfin da aka nuna mata ta san babu mai yin haka sai shi. Hawaye mai zafi ya ƙara zubo mata, tsanarsa ta cika ranta. Tana jin ina ma za ta sami damar ƙara ganinsa, da babu abin da zai hana ta kashe shi da hannunta. Sai ta fashe da kuka mai gunji a fili. Bata san menene zai biyo bayan rayuwarta ba. Shin mutane za su yadda da abin da ta faɗa, ko kuma za a ƙaryata ta ne? Shin yaya batun aurenta da Musa zai kasance? Zai amince ya aure ta ko yaya? Kuka take sosai kamar ranta zai fita, har tana jin kamar ta shaƙe kanta da filo ta mutu ta huta, ko kuma ta tashi ta rataye kanta. Ta sha jin ana ambatar baƙin ciki a duniyar nan, amma bata taɓa karo da ainihin kalmar ba sai yau. Shigowar mahaifiyarta ne ya ɗan dawo da ita hayyacinta. Bata yi mata magana ba, kawai ta fara ƙoƙarin kawo mata da gadon da take kwance. Ta yunƙura da ƙyar ta tashi, ta sakala hannunta bisa kafaɗarta suka nufi hanyar fita a hankali. Duk da tana jin ciwon da ke ranta, amma tana jin wani farin ciki a ranta na yau ta haɗa jiki da mahaifiyarta. Lokuta da dama idan ta ga sauran ƙannanta musamman Bilkisu da Lubabatu suna shagwaba har suna faɗawa kan mahaifiyarsu, suna kwanciya a jikinta, sai ta dinga jin kewa, ta dinga jin dama ita ce tunda ta taso bata taɓa zama kusa da mahaifiyarta ba ma, balle har ta kai jikinta ga jikinta. Duk sanda ta zo guri ita sai ta tashi, shi yasa daga baya ma idan ta ganta a guri ba ta zama a kusa da ita, sai ta ja can nesa ta zauna, shi ma sai ya zama dole ne. Kai tsaye ban ɗaki ta shiga da ita, ta cire zanin da ke jikinta, ta riƙe a hannunta, sai ta cinci kanta ba ta jin kunyar mahaifiyarta, amma da a baya ne ba za ta yadda ta ganta a haka ba. Amma yau ba ta jin komai. Inna Abula ta miƙa mata wani ruwa a buta ta ce ki yi tsarki. Cikin ƙoƙari da ƙarfin hali ta yi tsarkin, sannan ta nuna mata wani ruwan da ke cikin roba mai yawa, ta ce ki shiga ciki. Ta kalli ruwan yana tururi, sannan akwai wani abu kamar garin magani da aka zuba a ciki. Ta kalli mahaifiyarta cikin tsananin fargaba. Ta yaya za a yi ta shiga cikin wannan ruwa mai zafi haka? Sai ta ji muryar mahaifiyarta tana magana ƙasa-ƙasa. Daure ki shiga. Bata san lokacin da ta ɗaga ido ta kalli mahaifiyarta ta ba, amma irin kallon da ta ga ta yi mata na tsananin ƙauna da tausayawa, ta san ba za ta cutar da ita ba. Don haka sai kawai ta shiga cikin ruwan, kasancewar babu zani a jikinta. Tana shiga ta rintse ido saboda wani azabar zafi da ya shige ta. Amma a hankali sai ta ji zafin yana raguwa. Wani sanyi na shiga jikinta. Ciwon da ke jikinta yana ja da baya, sai ta fara gumi, cike da jin daɗi da sanyi cikin jikinta. A hankali ta ji alamun bacci na shirin yin gaba da ita, saboda natsuwar da ta samu cikin ruwan. Idan kin ɗan jima a cikin ruwan, ga wani can cikin bokiti, sai ki yi wanka da shi. Inna Abula ta ƙara ba ta umarni. Kafin ta kai ga amsawa da to, tuni ta fice daga ban ɗakin. Dijatu ta lumshe ido cikin ƙoƙarin sanyaya zuciyarta. A yau ne ta gano mahaifanta ashe suna son ta matuƙa. Shi babanta tsabar faɗar shi da rashin haƙuri ne ya sa ta kasa gano soyayyarsa gare ta. Sai kuma munafuncin Lami da ke shiga tsakaninsu kullum, yayin da mahaifiyarta kuma tsananin kunya da kara ya janyo hakan. Ta jima tana gyara jikinta kafin ta koma ɗaki ta kwanta a gadonsu. Mahaifiyarta kuwa ta kasa zama kusa da ita. Ko da ta shigo ɗaukar abin da ya kama ta, sai ta juya ta bar ɗakin cikin gaggawa. Wannan kaɗai ya nuna mata wani abu mummuna na shirin faruwa ga rayuwarta. Allah ya sani tana ƙaunar iyayenta da danginta, ba za ta so ta rabu da su ba. Ba za ta so abin da ya faru ga ƙawarta Sailuba ya faru gare ta ba. Sau da dama idan ta kwanta, takan yi tunanin wace irin rayuwa Sailuba take yi bayan ta bar garinsu. A ce kuma hakan ya faru gare ta, idan ta tuna haka sai ta ji kuka ya taho mata. Duk ta yi har ta gaji, idanta ya daina zubar da hawayen, sai kukan zuci kawai take yi. Zuwa can kuma tunanin Malam Sagiru ya faɗo mata. Shin ya bar garin ko yana nan? Ya ji labarin abin da ya faru gare ta ko bai ji ba? Wannan su ne tunanin da suka cika ranta. Ta tabbatar idan har Malam ya ji ba zai tafi ya bar ta ba, zai tsaya ya kwatar mata ‘yancinta, zai yi duk abin da zai iya gurin ganin bata fada cikin mugun hali ba, domin mahaifinsa shine shugaban garinsu. Sai da ji tana addu'ar Allah ya kaddara Malam Sagiru yana gari bai tafi ba. Sai dai abin da bata sani ba, tun da sassafe Malam Sagiru da abokinsa Nasir suka tattara ya nasu suka bar garin. Don haka ba shi da labarin abin da ya samu Dijatu har ya bar garin, duk da ya tafi da tsananin damuwa akan rabuwa da ita, domin ya tabbatar ba zai ƙara ganinta ba har abada.
sai saƙo da ya bar mata na bankwana cikin takarda ya wuce. A can cikin gari cikin ƙanƙanin lokaci labarin abin da ya faru ga Dijatu ya baza gari. Kamar wutar daji duk inda aka shiga maganar ake yi, domin 'yan matan da suka same ta cikin halin wahala su ne suka fara bayar da labarin abin da suka gani a gidajensu. A hankali wannan ga yawa wannan, wancan ga yawa wancan, labari ya baza ƙauye. Kasancewar ƙaramin ƙauye ne. Duk abin da ke faruwa Musa bai sani ba har zuwa yammacin ranar, domin babu wanda ya iya tunkararsa da maganar. Sai dai ya kula mutane suna ɗan kallon shi idan an gan shi. Sai da ya shigo gida ya tarar da rigima da ke faruwa tsakanin mahaifiyarsa da fatalarta, wato inna Dijatu. Mamaki matuƙa ya kama shi, domin iyakacin tasowarsa bai taɓa ganin waɗannan mata suna faɗa ba. Hasali ma yana ganin sun fi kowa shiri a cikin gidan. Duk da cewa akwai kishin balbali da ke faruwa tsakanin fataloli, shi bai ga hakan ba. Sauran matan gidan ne ma suka fi kishi. Kasancewar gidansu gidan gandu ne, sai haƙuri ake ba su cikin gidan. Ya ƙarasa gabansu cikin tsananin mamaki yana tambayar abin da ke faruwa. Inna me ya faru ne haka? Baba Kubura, me ya faru? Me ya haddasa rigima a gidan nan haka? Sai aka kama kallonsa cikin alamun damuwa. An rasa mai magana. Mahaifiyarsa da Inna Kubura da ke musayar yawu su ma suka tsaya carko-carko cikin tashin hankali suna muzure. Ya ƙara matsawa cikin damuwa domin ya ƙagara ji abin da ya haddasa faɗa ga waɗannan iyalai. Cikin lallashi ya ci gaba da magana. Don Allah ku sanar da ni menene ya faru? Inna Kubura ta fara magana cikin tashin hankali da damuwa. Sharri ne aka laƙa wa diyar 'yar uwata Dijatu. Shine ta hau kai ta zauna. Mahaifiyar Musa Inna Zuwaira ta katse ta cikin sauri. Sharri ko gaskiya? Da bai faru ba ai da ba za a faɗa ba, kuma wallahi ba zan yadda a liƙa wa ɗana ba. Ehe, ya ƙara shiga ruɗu yana kallonsa cikin fargaba. Yanzu ya fara ƙoƙarin gano wani abu ne ke shirin faruwa ga aurensa, domin dai ya san mahaifiyarsa tana goyon bayan aurensa da Dijatu 100%. Duk wani da ya shafe shi ma yana farin ciki da hakan, amma ganin yadda take gumi ya sa ya san wani abu mummuna na shirin faruwa. Amma menene shi? Ita ce tambayar da ya yi wa kansa, amma ya kasa ƙara cewa komai a fili. Ɗaya daga cikin matan ƙannen babansa kuma kishiya ga Inna Kubura ce ta yi ƙoƙarin yin magana domin fitar da shi daga duhu. Labari ne ya karaɗe gari akan cewa an farma Dijatu daren jiya, domin a jigace aka mayar da ita gida.